To fa a nan ake yin ta gaba da gabanta wai aljani ya taka wuta, yayin da shugaba ko kuma in ce president na wato ƙasar ta Najeriya ya tashi hankalinsa bayan yadda ya ga matasan Najeriya na ta wato ainihin jiran wannan rana ta wato ainihin zanga-zanga da za a gudanar a wato ƙasar ta Najeriya. Kamar yadda ya wallafa wani batu a kan social media kan batun cewa tabbas shi abin ya fara bashi tsoro fa na wato ƙasar ta Najeriya, yayin da hanjin cikinsa ya ɗori ruwa. To mai sauraro kan da muku da surutu muna da cikakken bidiyon da a cikin wannan channel namu mai albarka mai suna Tushen Hausa. Idan ka san wannan shine zuwanka na farko to da Allah muna da wata buƙata ta musamman zuwa gare ka. Ka samu hannunka mai albarka ka danna mana alamar ta subscribe kana ka danna alamar ƙararrawa. Domin hakan shi ne zai baka damar samun zafafan labaranmu da haɗa kuma ingantattu da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon wannan channel namu mai albarka mai suna Tushen Hausa. To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh masu sauraro. Barkanmu da jimirin sake kasancewa da mu da ku a cikin wannan rana mai albarka. A labarai da su kamar dai kullum yadda muka saba kawo muku zafafan labarai. So yau ma wani shata mu ta kuma albarka mai suna Tushen Hausa ta leƙa wani zafin batu da yake ta trending a kan social media. Kan batun wato irin halin da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya shiga game da wannan abu da yake faruwa a wato ƙasar ta Najeriya. Kan batun zanga-zangar da za a gudanar a ƙasar tamu ta Najeriya wato ƙarshen wata. Yayin da malamai da dama sun yi magana a kan social media kan batun cewa wani matashi da yake ƙoƙarin cewa zai zanga-zanga a wannan ranar ta ƙarshen wata ya kamata a yi janye, yayin da wasu daga cikin malaman suka yi wa matasa nasiha. Yayin da wasu daga cikin matasan suke cewa ai wato malaman da suke faɗa irin waɗannan su ma duk munafukai ne, kawai dai an biya su ne su yasa suke faɗa haka don jan ra'ayin mutane. Faɗin hakan ne ya tada tarzoma a kan social media, har wani malami yake cewa bayan ganin wani bidiyo da ya a social media na trending kan cewa duk malamin da ya ce kar ku yi wannan harka ta zanga-zanga to ku jawo shi daga kan mambari idan yana faɗan hakan. Yayin da malamin ya kukan kura yake cewa to za a ɗibi gawawwaki a cikin masallacin nan kenan. Dan duk wanda suke taɓa ni wallahi sai an kawo shi, saboda za a sallar gawa a cikin masallacin nan, duk wanda ya taɓa ni sai na buga masa wato ainihin wannan sandar da hannuna. To wannan zanga-zanga da za a yi dai wato shugaban ƙasa Ahmed Bola Tinubu yana cikin wani yanayi na rashin jin daɗi kan wannan wato zanga-zanga da za a gudanar a ƙasar tamu ta Najeriya. Yayin da mu ba abin da za mu ce sai da mu ce wato Allah ya wato ainihin shige mana gaba a cikin wannan lamura namu. Idan zanga-zanga da ce mafi alkhairi to Allah ya sa a yi ta da mu, idan kuma ba alkhairi ba ce ya Allah kar ka sa mu ganta. To mai sauraro a duka dai anan za mu kawo ƙarshen shirin namu na wato ainihin yau. Kar ku manta da Allah da sanarwar mu, idan ka san wannan shine zuwanka na farko ka danna mana alamar ta subscribe kana ka danna alamar ta ƙararrawa. Domin hakan shi ne baka damar samun zafafan labaranmu ingantattu kuma daidai da zarar mun ɗora. Mun gode kallon wancan namu mai albarka.